Nawa? Maganin masu. Za ka firgita ni? Yau in gaya ma kwana biyu wallahi ban ci abinci. Subhanallah. Dan Allah ka taimaka kamar yadda Allah baka wannan tambatsetsen gidan da wannan tambatsetsen motar. A'a. Haka ce? A wace mana sai ka ja hannuna na taba. Da Allah da sai ce za a dan taimaka min na abinci. Wannan hulan ma na ga ta dan yi bacin. Kai. Za ka mai da ni dan yau ka kafa min wannan hula? To, nawa za ka siya ne? yau ni ina sayan wata hula. Yanzu a rai tunda ka ce ba ta ma dan Allah da yau ina tela ma kwana biyu ban ci abinci ba. Taimaka kamar To bara in gaya maka shi. Shekara 10 da ta wuce baya ni ma almajiri ne. Ban da ko sisi da ka gani nan. Ni na gaya ma ni almajiri ne zaka zo ka dauko. To gani na kana roƙo ne kana yi. To dan na roƙo ne zaka ce mun almajiri. Akwai in zaka ban ne in wuce in ba ka ba kuma in ba yana fasa gilas din motar nan ba. Kai yaro ka san hukuma? Ni ba na san hukuma. Sau uku ina shiga prison. Subhanallah. Allah ya kare ka, Allah ya kiyaye. Amin. Amin. Ka dan samu koya. Ai yau ni kana da ganin ko huta ne to ba kuɗi. Kana so da in dauko duwatsunan ne? A'a kai hakuri babu kuɗi yau. Kai naga kai dan karmo ne. Tare kawai in je Allah da kowa da rabon shi. Shi kenan. Sai wani kallo wani za ka kalla ka ce mun almaji dan ba kallo na. Yawwa idan ka sha kwana da Allah akwai mai jarida ka ce kawo min daya Daily Trust nake so. Ni za ka ce in kama jarida kai ka wallahi ma ka sa na dawo. Ba kai ba shi mai jarida za ka ce kawo. Ni ne dan aikin ka. To na ma fasa yin nan zai. Kai in zo ce kaman kuɗi. In ba da na fasa gilas. Zai kawo ma da kanshi mai jarida ka je Allah ya ji Allah raka taki gona.